الواحد القهار الملك الجبار مكور الليل على النهار الذي خلق الخلق وجعل منهم الأبرار والفجار وأعد للمتقين الجنة دار البوار وأعد للكافرين النار دار البوار وأعد للمتقين الجنة دار القرار وأعد للكافرين النار دار البوار الصلاة والسلام على سيدنا محمد النور الأنوار ومعدن الأسرار الذي خلقه الله وفضله وشرفه وجعله سيد المتقين الأبرار وجعل أصحابه خير الصحابة وأمته أفضل الأمم وأحبابه خير الأمة في هذا الدار وفي تلك الدار صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم تبل الأسرار وعلى آله الأبهار وأصحابه الأخيار وسلم تسليما كثيرا أما بعد فيا أيها الناس يا أمة القرآن ويا أحباب المصطفى صلى الله عليه وسلم أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم وتمسكوا بكتابه الذي أنزل إليكم وهو حبل الله المتين الذي لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه وهو عروة الوثقى وصراط المستقيم المنزل على عبده وأفضل خلقه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم يقول الله تبارك وتعالى نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين بلسان عربي مبين والقرآن محفوظ من الله لا يدخله شيء من الزيادة أو نقصان قال الله تبارك وتعالى إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وكل من تعلق بالقرآن أو كل ما تعلق بالقرآن يكون كريما مكرما عند الله وعند خلقه تبارك وتعالى والله تبارك وتعالى ما أنزل كتابا قط أفضل من القرآن نزل القرآن في شهر رمضان فأصبح خير الشهور ونزل في ليلة القدر فأصبح خير الليالي وإلى أمة محمد فأصبحت خير أمة أخرجت للناس والله ما أودع القرآن في قلب أحد فعمل بما فيه قدر طاقته إلا أصبح من خير الناس لأن خير الناس هو الذي جاء به وأنزل على قلبه صلى الله عليه وسلم جاء به حديث جاء في حديث رواه أحمد والحاكم قال صلى الله عليه وسلم من قرأ القرآن وتعلمه وعمل به ولبس يوم القيامة تاجا من نور ضوءه مثل ضوء الشمس ويكسى والديه اللتان لا يقوم بهما في الدنيا فيقولان بما كسينا هذا فيقال بأخذ ولدكما القرآن وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من شغله القرآن وذكري عن مسألتي أعطيته أفضل ما أوتي السائلين وفضل كلام الله على سائر الكلام كفضل الله على سائر خلقه تبارك وتعالى رواه الترمذي وقد كثر العلماء الحديث عن القرآن وفضائله وفضائل أهله وهذا المكان لا يسعني ولكن ما لا يدرك كله ولا يترك جله ومنها قال الشعبي رحمه الله الذي يقرأ القرآن إنما يحدث عن ربه عز وجل وسئل سفيان الثوري رضي الله عنه الرجل الذي يغزو في سبيل الله أحب إليكم أو يقرأ القرآن فقال الذي يقرأ القرآن لأن النبي صلى الله عليه وسلم قال خيركم من تعلم القرآن وعلمه وعلموا يا عباد الله أيها الناس إن قراءة القرآن مطلوب في حياة المؤمن وعند مماته كما روي عن ميقل بن يسار رضي الله عنه قال
اقرؤوا على موتاكم سورة ياسين. وأفضل القراءة ما كان في الصلاة، وأما في غير الصلاة فأفضلها قراءة الليل، والنصف الأخير منه أفضل من الأول، وقراءته بين المغرب والإشاء محبوبة. ومن الصحابة والتابعين من ختم القرآن في ركعة واحدة كعثمان بن عفان وتميم الداري وسعيد بن زبير رضي الله تعالى عنهم. وروي أن مجاهدا رحمه الله كان يختم القرآن فيما بين المغرب والإشاء، وكان أبو حنيفة والشعبي رحمهما الله يختمان القرآن في شهر رمضان 60 ختمة. رزقنا الله وإياكم قراءته وتدبره والعمل بما فيه بجاه من أتى به سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. عباد الله، أمرنا الله تبارك وتعالى أن نصلي ونسلم على سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم، فقال عز من قائل: إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. وصل اللهم وبارك وأنعم وأكرم على سيدنا محمد خير البريات صلى الله تعالى عليه وسلم. الحمد لله، الصلاة والسلام على سيدنا رسول الله نبينا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. يوم كمان دا كذي هدوب متيو منا مغناني أكن جرمان القرآن بدرجة القرآن لكم درجة وان بيزود القرآن النبي محمد da kuma halala ta waɗanda suka yi riko da Qur'ani da kuma irin yanda sahabbai da tabi'ai da mutanen kirkin da suka biyo bayan su yanda suke mu'amala da Al-Qur'ani. Ba don komai ba, sai dan idan muka ji mu yi riko da Qur'ani da kyau, mu yi koyi da dukkanin abubuwan da muka ji magabata suna yi dangane da rikon su da Al-Qur'anin Allah tabaraka wa ta'ala. Al-Qur'ani shine littafin da Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi akan mafificin halittarsa Annabi Muhammad. Babu wani abu da zai jingina da Al-Qur'ani sai kaga wannan abin ya zama mai girma mai daraja. Da aka saukar da Al-Qur'ani a cikin watan Ramadan, sai watan Ramadan ya zama shine shugaba a cikin watanni. Shaharu Ramadan allazi unzila fihi Al-Qur'an. Da Allah ya saukar da Al-Qur'ani a daren Lailatul Qadri, sai daren Lailatul Qadri ya zama shine khairul layali, daren da yafi kowane dare daraja da girma a gurin Allah tabaraka wa ta'ala. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Da Allah ya saukar da Al-Qur'ani ga manzon Allah, sai manzon Allah ya zama shine fiyayye daga cikin al'umma, fiyayye daga cikin halitta gaba daya. Nazala bihi ruhul amin ala qalbika litakuna minal munzirin. Amma anan abin da ya kamata mutane su fahimta, shi Al-Qur'ani da aka saukar da shi ga manzon Allah, sai ya zama saukar da shi da aka yi ga sayyidina Rasulullahi ya ƙara masa girma, ya ƙara masa ɗaukaka. Domin shi manzon Allah ba wani abu da zai jingina da shi ya ƙara daraja, ya ƙara girma, sai dai a jingina da manzon Allah a ƙara daraja, a ƙara girma. Don haka da Allah ya ga cewa Al-Qur'ani shine yafi kowane littafi daraja da girma a gurinsa, sai ya ga cewa bari ya saukarwa da wanda yafi kowa daraja da girma a halittarsa, shine Annabi Muhammad. Da Allah ya saukar da Al-Qur'ani ga al'umman manzon Allah, sai Allah ya ambace mu: kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nas. Saboda haka Al-Qur'ani idan ya sauka a zuciyar ɗaya daga cikin mu, ma'ana ya haddace Al-Qur'ani kuma yake aiki da Al-Qur'ani, to wannan bawan sai ya zama shine mafifici a cikin al'umma.
shisa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda yanda yake daraja mahaddata alqur'ani da wa'inda suka fi yawan karatun alqur'ani ko lokacin da ake yaki tsakanin sahabbai da kafirai idan aka samu shahidai to annabi yakan duba a cikin shahidan nan su waye mahaddata alqur'ani wannan mahaddata alqur'ani idan aka tashi sai a sa su ne a gaba domin shahidi yakan hada mutum biyu uku sama da haka a cikin kabari daya to amma annabi sai ce a sa wanda yake mafi karatun alqur'ani shine a gaba sauran sai a sa a baya wannan zai nuna maka irin yanda manzala yake nuna fifiko kan mahaddata alqur'ani idan aka zo za a yi sallah annabi yana cewa falya ummun nasu aqra'u min kitabillah wanda yafi su yawan karatun littafin Allah alqur'ani shine zai zama jagora naka alqur'ani littafi ne na Allah mai daraja mai girma wanda ya saukar ga manzon Allah mai daraja mai girma sannan kuma duk wanda ya kiyaye shi ma zai zama mai daraja mai girma naka zamu ga sahabban manzon Allah da tabi'ai da wayanda suka biyo bayan su suna yin riko da qur'ani riko na gaskiya riko ba na wasa ba domin da asilin littafai kowane littafi akan iya canza shi ana iya karawa akan iya ragewa amma banda littafin Allah alqur'ani da yawa mun gani Allah ya ba mu labari a cikin alqur'ani irin yanda yahudawa suka ringa canza wato ayoyin Allah da ya saukar a cikin at-taura yuharifunal kalima amma wadi'i wanda su hazza mimma zukiru bihi haka mutanen annabi Isa suna wato caccanza a injila su sa abubuwan da suka ga dama da suka dace da san zuciyarsu su goge gurare da yawa da suka yi bayani akan siffa ta manzon Allah dan su boye manzon Allah amma alqur'ani harafi daya babu wanda zai iya canzawa daga gare shi shi yasa annabi yake gaya mana cewa alqur'ani wata aziya ce ta Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya kamata mu kiyaye shi amma annabi hadisi yake cewa wato shi alqur'ani igiya ce ta Allah wanda gefe daya Allah tabaraka wa ta'ala ya rike ta da kansa gefe daya kuma ya bayar a hannunku ku rike shi dan haka shi yasa zaka ga tun daga zamanin sahabban manzo Allah zuwa yanzu kowa kokari yake ya zai yi hidima a cikin alqur'ani domin Allah ya alƙawarin kiyaye shi inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun dan haka zamu ga Allah ya ba mu mahaddata alqur'ani wa'inda zaka ga da zaka cire dugo a cikin alqur'ani sai sun gane ka cire kuma za su rubuta shi su dawo da shi saboda alƙawari ne na Allah zai kiyaye alqur'ani babu yanda yahudawa da nasara basi ba domin su kawo sabani ko su kawo rudani a cikin addinin Allah amma babban abin da ya musu wahala shine alqur'ani ya gagare su saboda haka sai suka ce to tunda alqur'ani ya gagare mu bari mu kirkiro wasu kungiyoyi da hanyoyi da zamu rarraba kan al'ummar musulmi wannan shine dalilin da yasa suke ta kokari suke raba kan al'ummar musulmi kuma har yanzu da yawa masu yin da'awa ta rarraba kan al'ummar musulmi mafi yawancin su ba su san cewa yahudawa da nasarawa suke wa aiki ba wasu kuma da gaske sun sani amma saboda duniya ta rufe musu ido dan abinda za su samu na mata'ud duniya suna ci gaba da irin wannan abubuwa Allah ya kiyaye dan haka idan ka kalli kungiyoyi da ake kirkira a addinin musulunci kai da kanka zaka ba kanka amsa cewa lallai akwai wata magana a ƙasa idan muka duba zamu ga akwai wata tasha da take kan satellite wannan tashan nan idan ka hawo wannan tasha banda zagin sahabban manzon Allah da zagin matan manzon Allah da zagin mutanen kirki babu abin da suke yi da sunan cewa wannan tashar ta ƴan Shi'a ce amma da muka yi bincike sai muka gano tashar tana kasar Ingila kuma kasar Ingila ce take daukan nauyin tashar wato ta hanyar Yahudawa domin su kawo rabuwar kan a cikin al'ummar musulmi haka akwai ta tasha ita kuma da take kasar Egypt ita kuma an ka shige ta babu abin da suke sai zagin sayyidina Ali karramallahu wajahu sai zagin iyalan gidan annabi
sai zargin hatta yar annabi Muhammadu sai da Fatimatu Zahra az-Zuhuriyya abinda suke yi kenan abinda wasu suke so ka dauka tashi ta yan izala ce yan salafiya to ita ma da muka yi bincike sai muka tabbatar Yahudawa ne suka tasha suka kafa tashar kuma suke daukan nauyinta domin yada irin wannan da'awa idan ka samu yan izala kuma ka samu yan salafiya suka kunna tashar suka je inda ake zagin sayyidina Ali suke zagin da yawa daga cikin makusantansa da ayyan manzon Allah za su ga maka cewa su wannan baya daga cikin aqidarsu haka su ma waccan tashar ta ingila in ka samu yan shi'a ka tambaye su ga wannan suna irin wannan kafirta sahabbai suna zagin sayyidina Abubakar da Umar to da yawa daga ciki za su ce su ba sa goyen bayan irin wayannan abubuwa to a takaice abin da zaka kula da shi shine Yahudawa da gangan suke kirkirar wayansu mutane su dasa musu wasu aqidu su shigo cikin ku domin su rarraba kawunan yau aqida mafi wato wadda take tafi karancin jama'a a baya shine yan Qur'ani wanda zaka su ba su ma yadda da hadisan manzo Allah ba gaba daya balantana ka sai musu shehi wani ya ce kaza shehi wani ya ce kaza su suka ce alqur'ani kadai zalla shi za a bi kuma suna da gaskiya to amma ne ai ba za ka fahimci alqur'ani ba sai ka hada da hadisin manzon Allah to amma su din ma ba a basu